Ganduje ya so Kwankwaso ma duk da abin da yake mai ballanta na Tinubu da ya taimake shi har yanzu yana son Kwankwaso wallahi tallahi na gani har yanzu wa yake son shi Ganduje har yanzu yana kusan Kwankwaso bai tsane shi ba abin da Kwankwaso yawa Ganduje da zai ji yana tsane sa Ganduje fa ba sa kowa a ransa Ganduje ya tsane ka saboda ina ruwan Ganduje to bai tsani Kwankwaso ba ma da ya masa illoli iri da abubuwa iri na tabiya ballantana Tinubu da ya taimake shi ai Tinubu da Ganduje na har abada kuma mutane ne wanda suke kaunar juna suke son to ba ma Tinubu mu kanmu dan Ganduje ko mai Tinubu zai mana mun mai afuwa kamar mun mai afuwa saboda Ganduje kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man da kala dara Abbas Sufyan fa huwa amin duk wanda ya shiga gidan Abbas Sufyan mun yafe masa mu ma yau duk wanda ya dafa Ganduje duk wanda ya dafa Ganduje duk laifin da zai mana mun yafe to ina mukaman jihar Kano suna nan yanda suke da aka bawa na yan jam'iyyar APC a federal suna nan duka da kowa da yan majalisar kowa yana nan ras babu wanda yake wani abu wanda suke ganin cewa tun da Ganduje babu shi da kuma shi kenan ba kowa alam misali kowa na nan kenan an kawo muku labaran an sauke wani ku yan jarida ai ku za mu tambaya yanzu ni ya kamata in ce salamatu yanzu sauran mukaman mu fa duk za an sauke su koya tun da ku ne yan jarida amma mutane suna kan mukaman su kowa yanzu yana office